Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan AIZ TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. A cikin labaran namu na yau na jamhuriyar Nijar za ku ji cewa ministocin IES sun gudanar da wani taron wanda ya gudana a birnin Bamako na ƙasar Mali, inda taron ya haɗa da ministan kuɗi na ƙasar Nijar kuma Firaminista Malam Ali Muhammad Lamizan da kuma ministan kuɗi na Mali da kuma na Burkina Faso sun gudanar da wannan taro ne don kafa banki na sanya hannun jari wanda ƙasashen duk ukun za su kafa don ci gaban ƙasashen nasu. Ministocin kuɗin sun gudanar da wannan taron ne a birnin Bamako. Idan muka je a labari na gaba za mu ji cewa ministan da take kula da harkar makamashi ta gudanar da wasu ziyarce-ziyarce domin ganewa idonta yanayin yadda ayyukan yake tafiya na wutar lantarki. Ga labaran dalla-dalla. Ministocin IES sun gudanar da wani taro a birnin na Bamako. Shugabannin ministocin kuɗi sun gudanar da taron a ƙasar Mali domin gudanar da shawarwari na samar da jari na ƙungiyar tasu ta IES. Ofishin ministan kuɗi kuma Firaministan Ali Muhammad Lamizan da kuma ministan kuɗi na Mali Al-Hussein da takwaransa na ƙasar Burkina Faso Abubakar ne suka gudanar da wannan taron. Taron ya samu halartar manyan jagorori daga ƙasashen guda uku. Sun tabbatar da kafa bankin saka jari na ƙasashen uku don bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen uku. Ganin yadda bankin ke da muhimmanci ya sanya suka tattauna wajen gaggauta kafa bankin yadda za ta fara aikin gadan-gadan. Sannan kuma ya yaba ma jagorori da suka yi tunani na ƙasashen domin gudanar da wannan kasuwanci don ciyar da ƙasashen gaba. Hakanan sun yi Allah wadai da ƙasashe waɗanda suke kawo musu tarnaƙi wurin ci gabansu da kawo musu cikas, da waɗanda ake haɗa baki da su wurin kawo musu matsala a ƙasashen nasu na yankin Sahel. Hakanan ministan da take kula da makamashi Profesa Hauwa'u Ahmadu ta gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce na gani da ido a cibiyoyin wutar lantarki, ciki har da cibiyar nan ta Gorim-Bandi da Minjin, domin jiwa bayani dangane da ƙoƙarin da jami'an da ke kula da wutar lantarki ke gudanarwa da kuma ƙoƙarin rarraba wutan ya zuwa unguwa-unguwa a wannan lokaci na zafin
rana. Hauwa Ahmadu ta ce haƙiƙa ta tattauna da jami'an suna aiki wurjanjan domin ganin aikinsu ya tafi yadda ya kamata. A cewarta, aikin nasu yana da wuya a daidai lokacin da al'umma ke buƙatarsa. Ta bayyana abun da ya kawo ɗaukewar wutar lantarkin. Ta ce hakan ya faru ne sakamakon wasu manyan turaku da suka faɗi wanda suke ƙasashen guda biyu da Najeriya da kuma Nijar. Ta ci gaba da cewa ƙoƙarin da ma'aikatan Nijar da Najeriya ke yi domin ganin hakan an samu maslaha suna nan suna gudanar da aikin na haɗin gwiwa domin samar da wutar na lantarki. Ta ci gaba da cewa al'umma su ci gaba da haƙuri da wannan matsaloli da ake samu domin an kusa cimma matsaya. Ta kuma yi kira ga ma'aikatansu na cikin gida masu rarraba wutar lantarki da su ci gaba da ƙoƙartawa wurin samar da wutar lantarki.